Ina iyaye masu burin ganin sun baiwa ƴaƴansu ingantaccen ilimin addini da na zamani, kai har ma da tarbiyya. Kaji yara na ranga da Larabci da Turanci filla filla, tamkar a ƙetare su kai karatu. To ga fa dama ta samu. Albani Science International Academy ta yi fice wurin ɗaukar ƙwararrun malamai a fannin ilimin addini da na zamani don koyar da ingantaccen ilimi da kuma ba da tarbiyya ga ɗalibanta. Muna da wadatattun azuzuwa cike da kayan aiki, ga tsafta, ga tsarin zaman ɗalibai wanda ya daidai da karantarwa addinin Musulunci tun daga firinaziri har sakandire. Albani Science International Academy bata tsaya a nan ba, don ta tanadi zaratan jami'an tsaro, masu kulawa da ɗalibai, malamai da makaranta baki ɗaya. Kana ga tsaftataccen makwanci ga ɗalibai masu kwana, wato boarding students. Kuma muna da kayayyakin motsa jiki don bunƙasa lafiyar ɗalibanmu. Za ku iya tuntuɓar mu a babban reshen makarantar da ke gini mai lamba 4 kan titin Madarkaci, gaskiya layout Zaria, Nigeria, domin siyan takardar sharan fagen shiga wannan shahararriyar makaranta, wato application form, a kan kuɗi naira 5,000 kacal, ko a kira mu kan lambar waya 0802216364 ko 0802099924. Samar da ingantaccen ilimi ga yara masu tasowa shine babban burinmu. Albani Science International Academy, kainuwa da shan Allah.